Soyayya idan har ba ke cewa babu macen da zan so bi zaunawa tabbas. Soyayya idan har ba kai ne ba, ba da macen da zan so mi zaunawa tabbas. Tabbas, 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 tabbas. Kin bijiro da soyayya na karɓa, kin ban madarar so kuma na kurɓa. Kin narke a jikina kin yau saɓa, in dai ga kito kuma wa zan zaɓa. Kin zauna cikin rai ba canzawa, ke ce alkawari na aure ba saɓawa tabbas. Na dace samun ka soyayya, kyauta ce Allah ne godiya. Na zarce na bar sacen baya, riba ce ke sa ai dariya. Na tafiya sannan na taka, ni ce ban kunyar kira ni da mai ɗakin ka tabbas. Tabbas, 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 tabbas. Zo zauna a bar so ga guri, ga guri, ga guri. Na gode da wannan kokari, kokari, kokari. Kin ka biɗa in ba ki da hanzari, hanzari, hanzari. Abin da ka ban da shi zan haƙuri, haƙuri, haƙuri. Mai yin godiya shi ke hutawa, ke ce Allah za ya baki yi ƙarawa tabbas. Ke ce mai rakona duk inda zani, farkon fitona dukkan bayani. Inda an gano ki to sai an tunani, dan mata su bar ni da keken kula ni. Inda an gano ni ina darawa, ke ce